Barka da zuwa taskar Sultan TV tashar al'umma. Ku danna subscribe domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Diyar ma'aiki Fatima tsokar ma'aiki Zakiya. Diyar ma'aiki Fatima tsokar ma'aiki Zakiya. Diyar ma'aiki Fatima tsokar ma'aiki Zakiya. Ilahu rabba da famini na tsugunna, bege nake so zan yi wa 'yar annabina. Karan basira don isar zahara uhurul insiya. Diyar ma'aiki Fatima tsokar ma'aiki Zakiya. Kayyo salati a gurin manzon mu babba, sa ahlul baiti dukkani ni ban raba ba. Safinatin Nuh haka manzo ya faɗi babu ƙarya. Gaba dai ubanmu su fiji kan sinana, gausun zamana babu canzawa nufina. Allah ya kare mana kai abban shahidai hidaya. Diyar ma'aiki Fatima tsokar ma'aiki Zakiya. Yar babban gida ce Fatima tsokar ma'aiki, mai manyan mukaman da ya zarce faɗi da baki. Hiya ummul yatama qurrata ainur rasul zamzamiya. Mai tsarkin tufafi mai tsarkake masu datti, ita zan waye bona umma abi hana na fati. Bana takaici duk sanda nake yabanki aliya. Diyar ma'aiki Fatima tsokar ma'aiki Zakiya. Kaunar batula ta wuce sallah je ku duba, san 'yar ma'aiki ya fi kaje hajji da kiba. Duk abin da ka yi wa Fatima ka yi wa manzo a biya. So wajibi ne in ji manzo ɗana Amina, a gaban sahabbai ya faɗa abban sunana. Tsoka jiki ce ruhi ce haka yau faɗi babu ƙarya. Diyar ma'aiki Fatima tsokar ma'aiki Zakiya. Dan ita an kai mu duka halittu ku yi tunani, dan ita za mu koma lahira ummul husaini. In kana da ƙauna za ka zauna lauka sha'aniya. Yardar da azima na rantse ba irinki, duk wata mai mukami to tana a ƙasan isarki. Mardi ya kausar zamzami ya zahara hurul insiya. Diyar ma'aiki Fatima tsokar ma'aiki Zakiya. In an zo batunki to ba a batun su bilki, ba a batun su Maryam duk suna a ƙasan isarki. Ma'asu mazahara ba ta yin laifi ummul husniya. Matsayin batula ya zarta faɗi da baki, ta zarce imami kun gaba a batun ma'aika.
zakiya. Diyar ma'aiki Fadima tsokar ma'aiki zakiya. Kamar yadda ba wanda ya kai manzo annabina, haka ba wadda ta kai Zahra tsokar nabina. Mai hankali shi zai gane batun da dai babu ƙarya. Wallahi Zahra ƙaunar ki nake da gaske, raina san ganinki ruhina na ta aike. Ya 'yar ma'aiki tausaya inganki ya arwadiya. Diyar ma'aiki Fadima tsokar ma'aiki zakiya. Dan Allah ya fadila dafa mini 'yar ma'aiki, ki tsare ni sharrin 'yan gulma da masu ginki. Sai kin tsaya mun zan cika buri diyar madaniya. Wurin zuciyata ko da yaushe na ƙara sanke, Allah da ɗamin zafin san 'yar ma'aiki. Dan Allah laɗifa sana a jerin masoya aliya. Diyar ma'aiki Fadima tsokar ma'aiki zakiya. Furcin san Salima daɗi ko da a baki, in naga masu ƙaunar Zahra sai in ta ɗoki. Kuma na kan ji san su dan sun so Ummu Aiman Rabiya. Ni wallahi umma ƙaunar ki nake da gaske, ruhi na muradin kallon ki diyar ma'aiki. Domin mijinki ko abinci ne ki daure zakiya. Diyar ma'aiki Fadima tsokar ma'aiki zakiya. Na san na yi laifi ban kai ai mun hakan ba, alfarma ki yi mun ya fadila ummu babba. Domin Husaini dan imami an riga ya aliya. Na zan dakata ni ya Zahra diyar ma'aiki, a jikansu umma masu ƙauna gun ma'aiki. A lullube su da dukkan ni'ima ya na'ima. Diyar ma'aiki Fadima tsokar ma'aiki zakiya. A tsare ubanmu abban su Ahmed masoyi, alzakzakiyo ni dai ƙauna nake yi. Shi da umma zina ummin shuhada uzaujil hidaya. Zufin waƙa rabbi bar mu gidan batul zamzamiya.